Amma ka ba cikin wani kwana ake sawa ko? Tasa. Nawa take? Ba zan kwaila ɗin. Haka. Wani da ka yanka ɗin na la. Na su ina da canji na shi ban da canji. 10. Wannan 10 wannan wannan. Wannan shi ne zan yi. Zo ka siya zo baka. Daga yana baka. Na ne wannan. 10. Ya ɗauki ɗaya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na kenan. Na naira 100 ga shi. Baka da. Kai, zo ki asa. A wannan na bai. Za ki sha? Daukan min daya. Kai ma ka. Kamera ma wai zai ci. Ke ba maki? Dan an ba ka. Zo ga shi. Ke, ku zo ku ansa. Baba ban canji ne za ka samu canji. Ina son zan sifan kaso ne a can. Kai? Ina haifa da kaina ba. Wannan na alkama ne ma mai ce ne ma ni na fulawa ma nake yin kaso. Namu za mu tafi shi. Ana ta san kaso. Gane na san kaso ba. Kun ji wani zance da yake mu. Wai na san kaso ban gane na san kaso ba. Ni zan ma yi da kaina ma. Manya. Dama ya ce na 100 ne ko 110 wasu ya mota su ma za su yi kwaɗayi. Kamata yi kamar da Farin gashi. Goyo farin gashi. Kuna kan da ya ce wani ɗaya ake so na farkon nan. Wato tsimi nake yi na farin gashi. Wai. Gaskiya ni ma ina son. Kuna so ki Gaskiya. akwai zafin wuta kake so. A'a ban gane akwai zafin wuta. Wallahi baki. Assalamu alaikum. Ismaila. Kaka samu a cikin mai. Wallahi ko wallahi shi zan. Wai ce ba zan iya ba. To ya baki a buɗa shi sosai. Wannan iya naki zaki sai yake. Ina zaki? Ai kika saka wancan guda ɗaya. Wannan ne ya zai wuce. Ya ka je ka koya mata. Mai yana konewa.